Kai Ramesh, ka goge can wurin mana. Ta ina yin lamai? Matan inda kake ba, can sakon. Shi kenan lamai. Kai shashashan murti. Ina jiyan lamai. Ka kyale wannan albasa haka. Kai sauri ka je ka hada mana babban abincin kashmiri yanzu nan. To lamai. Kai murga, karfe 9:30 madam za ta iya tashi ba za ta iya kawo mata gobe. Barka da safiya Kamiya. Barka da safiya kawo. Menene wannan? Yau guri madam. Da kyau. Yara, a gara da shayi na musamman kai mata.